kake dadi wai wagga maganar haraji da akai kuwa naga wagga maganar ta wuce mataki ta daya ha an kai mataki na biyu to kuma abun ga ta kai mataki ta uku ha wala abun ga tabbata za ta in ta tabbata to mu talakawa to taya zamu fara da ta to me ko zamu yi in bayan mu yi ta addu'a nan kai dadi addu'a tana yi abin ga ho in ho ya tabbata to akwai kan bure uba fa kace ni ala konkon Allah ya taimake ka ran kai dadi ina nihin kamar su o ai zaman su Abuja ya tabbata ba maganar su dawo mana nan Allah gogo wallahi ma mamaki kake bani ah loka talaka talaka ya san ma ya san mun taba kashi ne ko ga san mutunci kashi ne Abuja nan lawa za su su same mu nan Allah ya taimake ka to ba kuma sai ka ji mu da an dai muna haka sai ka ji muna sai su sai su ai talaka kasa ga bai san ma abin da yake ba bai san inda abin da ke mashi ba Allah gogon Bon kan magana ma da kuke yi ma yanzu kai maganar da kake yi fa idan na fahince ka ka ce abun ya wuce mataki na daya ya wuce na biyu yanzu da ya kai na uku shikenan shin wai dole ne abun ga wa'inda suka san sirrin abun nan sun yi magana akan cewa abun nan matsala ne musamman mu ga arewa a bar abun nan amma mutanen nan sun dage sai an yi abun nan an shekara 8 ana gurguranka a dawo a baka taliya kada tura men zannuwa ku manta da abun da ya faru shekara 8 ku sake zaben nan sannan yanzu ga kuma an gama wannan duk wahalan ga da muke kullun ana ta hada mu da Allah ana kawo mana cewa mu yi hankuri a matsayin mu na musulmai muna bin umarni saboda mun sani hankuri ibada ne an ce mu yi amma kuma wai duk bai yi ba a ce wai yanzu an kirkiro abun ga duk wani wanda ka sani bai fada a ji uwa kake miki kawa wai na ji mallan dila wai na magana wai an ce hankuri ibada ne a ibadar za mu ta yi haka ai talakan Najeriya da kake gani sai a hankali abun ga an ce ba a so duk wani babba da ka sani wanda ya san sirrin wannan abun an ce ba a so amma wa'in ga mutanen da muka zaba suka wuce suka bara muna hayaki da kura wai sun koma can suke da iko da umurnin da za su sa abun nan ya tabbata wai hai an sa na daya an sa na biyu a yanda kake magana yanzu ma wai ma magana ma na uku ake ko kaga da ya kai na uku da ya kai mataki na uku shikenan mun mun shiga mun hada musamman dan arewa wallahi mun hada musamman ma dan arewa wallahi sai ya gane FB ba ta mun shiga kuma abun kunya shugabannin mu na arewa suke kokarin kafa gaba ni hadin ba dan da uwa ta da uba na ba su mutu ba ni da na ba kasar ga a raba baka gado ke in dai ya yi komi kai ala konkon ba son shirmen banza ne Allah ya taimake ka ran kai da ka ba kasar ga to ka je ina ranka ya dade ha wanga abun ku kuka sa muka zabe mutanen nan yanzu lokaci yayi wanda ya kamata su fitar da mu daga cikin wannan hukuman da muke ciki a kokarin suke su kagaba mu idan wa lokaci yayi kuka dawo kuka muna maganar zabe fa wannan karin fa akwai matsala an fa kai mu bango fa to ina dila abun ai ba za ta ne wannan in mun sa ku kun zabe su ai ba mai haka da su ba ba mu san haka za ta kasance ba a san haka za ta kasance ba ranke dade amma fa ba wannan ne karo na farko ba fa ehe a kamata a san abun yi don gaskiya in ba a san abun yi ba ehe akwai buru akwai buru za a duba akwai abun nan akwai dai abun eh akwai matsala sai duba wallahi babu gidan da babu adda wallahi tallahi wallahi duk ba sai ga nan zo samu cikin matsala ya taso da wannan waye zo nan wallahi zai ji ruwan duwatsu wallahi me ina abun da ba dai ni ake nuna ba ko mallan dila a ranka ya dade a dai kiyaye a dan musu magana so ina aka hana ni halauta wallahi halbaka ruga kaga ranka dade tun baka tashi ana tashi guda guda babu komi ni ma dai abun da na gani na gane hushin zuciya ne eh gaskiya hushin zuciya ne gaskiya ni ma to wallahi ga dade ni mataki zamu dauki mataki wallahi kani in talaka ba suka waiwayo ranka dade fadanga sai ai wallahi guda guda zamu ta hita a guje ai abun ya ci tura tawo babu komai baka kuma dai baku sha ba Allah ya taimake ka baka jiran tai babu komai ba komai ranka dade eh saboda al'amarin ya canza kenan ya canza ba haka muka yi da su ba ba haka muka yi da su ba